Dr. Jaki ko? To ko Dr. Alade ne yau ƙaryarka ta ƙari. Na ji bidiyonka kana zagin fati saboda iyayenka da danginka ba su koya ma tarbiyya ba. To mu 'yan zamani ne, kai ka tsufa. Yanzu lokacin ba naka bane ba. Lokacin ba naka bane ba. Kuma na ji duk kalaman da ka faɗa. To babu wanda ya isa ya taɓa wata martaba ta sunan 'yar manzan Allah ya kyale shi. Ka kira sunan fati ka tsine wannan sunan. To ubanka ubansa shine kai da danginka duka ku ne tsinannu matsiyata wanda ba su kai asara rayuwa. Kai dai ba karamin munkiri bane, matsiyaci dan iska jaki makiyin manzan Allah. Na zage ka, na gaya maka idan da matakin da zaka dauka ka dauka. Ba dai ka taba sai da Fadima ba, to ka shigo area ka tsallako boda. Ubanka ma ba za mu saurara masa ba. Wallahi in ka taba na Fadima mu ka taba, da har zaka kira sunan fati ka zaga saboda baka san martabar sunan ba. In baka san martabar sunan ba, ka nemi iyayenka su zauna su gaya ma sunan. Kuma na faɗa sunan fati ya fi sunan uwarka, ya fi sunan matakka, ya fi sunan yakka. Kuma kar ka manta sunan nan na fati sunan 'yar manzan Allah ne. Waye ubanka, waye san shi? Jaki uban kai. Duk abin da aka zo sai kai hasada. Ni ban taba ganin mai hasada irin ka ba. Ka rasa inda za ka yi hasada sai a gidan annabi, nan za ka yi hasada. Shege karen Yahudawa, wannan tsinanne ne. To wallahi ba zan saurara maka ba. Ka taɓo ni duk wanda ya kuskura isakin baki akan halarin na Fadima, ina daidai da zamaninsa, daidai nake da zamaninka. Duk abin da kake takama da shi ina gaba da kai wallahi. Kuma ba zan saurara maka ba. Ba dai ka taɓa sunan fati ba saboda ka raina sunan. To don ubanka uwarka ma ba ta da daraja a idanmu, barantana kai dan akuya.